Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Shin ko kun lura da cewa za ku iya yin kwafi a Facebook Lite? Idan ba ku manta ba, da ba zai yi kai kwafi a Facebook Lite ba. Misali kwafin ɗin text na message na mutum in ya turo posting ka ga rubutu, ba zai yi kai kwafi ba. Da sai dai ka koma Facebook normal. So amma yanzu su ma Facebook Lite sun ba da wannan damar. So wannan shine na bidiyon nan domin na tunatar da mu, in wani bai sani ba, wani watakila sanadin wannan bidiyon zai san cewa su ma sun ba da dama. Idan ka duba ka zo ka danna message kamar haka, za ku ga wannan message na shugaban NNPP ya ce wa mai da mai ɗinsu ne gashi nan da sauransu. In ka duba za ku ga alamar kwafi ta bayyana. So kamar haka shine yadda za ka yi kwafi. Kamar yadda za ka yi kwafi a Facebook normal, shi ma Facebook Lite sun ba da damar da za ka yi kwafi. Wannan shine a takaice. So duka dai ana muka kawo ƙarshen tutorial ɗin ne. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Thank you.